Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da shigowa wannan tasha na technology a yau. To a yau abin da muke so mu nuna shine wani lokaci za ka tura application, ka ga wani application ko a wajen wani ko ma wani abu, wannan application ɗin downloading nashi kai sai ka ga ya ƙi installing, sai ka ga ya sa maka apps not installed kamar yadda kake gani a wannan hoton wannan bidiyo da kuma yadda muka sa a sunan wannan bidiyo. To wannan matsalan yanzu shine za mu shiga mu duba yadda za mu warware ta, mu magance wannan abun nan, yadda daga ka samu application to kai tsaye za ka yi aiki da shi wanda ba zai nuna maka wannan apps not installed din nan ba. Wannan ma'anan as app not installed, application din nan ba zai installing ba kenan. To yanzu abu na farko da za ka yi shine za ka shiga setting, amma bari ina ganin ba za a rasa wani application ba wanda za a samu wannan matsalar nan a cikinsa yanzu kamar misali in mun shigo nan wajen, kamar akwai applications wanda za ka ga gashi nan ya rubuta base din nan. Yanzu bari mu gwada installing wani ɗaya daga cikinsu. Kamar yadda kake gani za mu yi installing na wannan application ɗin, kana gani. To amma wani lokaci ana iya samun matsala wanda za ka ga ya sa maka apps not installed kamar yadda kake gani. To ka gani yanzu wannan gashi nan apps not installed, ka gani kenan ba zai installing ba. To abin da za ka yi na farko, za ka je setting na wayanka ne. Bari muka fita, za ka je setting ne na wayanka. Bari mu je setting yanzu. In ka je setting haka, to akwai wani waje gashi nan wanda za ka gani an rubuta apps and notification gashi nan a sama. To sai ka shiga wannan wajen nan. To in ka shiga wannan wajen nan, abu na farko da za ka je, za ka ga wani waje gashi nan an rubuta abun nan see all, gashi nan 82 ne applications din gaba daya. See all za ka gani gashi nan applications, sai ka shiga wannan wajen nan. Idan ka shiga wannan wajen nan, to daga wannan wajen da za ka fara zuwa shine za ka je Google Play Services ne. Bari mu nemo shi. Gashi nan za ka je Google Play Services, ma'ana nan wajen kenan, sai ka shige shi. To idan ka shige shi, za ka je storage, gashi nan za ka same shi gashi nan a nan uku, gashi nan wannan waje kenan da kake gani, sai ka shige shi. To in ka shige shi, akwai wani waje gashi nan a sama hannun dama an rubuta clear cache, to sai ka taɓa wannan wajen nan. To bayan ka gama da wannan wajen, ka taɓa wannan wajen, to sai ka dawo baya kuma. Sai ka dawo baya, in ka fito za ka zo ka wannan Google Play Store nan wajen kenan za ka shiga. To shi ma za ka shiga wannan storage ɗin inda kake gani. In ka shiga shi ma sai ka taɓa wannan clear cache ɗin nan. To shi kenan sai ka fita. To in ka fita akwai Google Play, ma'ana application na Google Play. Bari mu nemo shi gashi nan, sai ka shiga Google Play naka. Gashi nan zai shiga Google Play ɗin. Idan ka shiga Google Play, a sama nan wajen hannun dama akwai yanayin sunan wannan naka, za ka ga sunan Google Play ɗin naka. Duk sunan da ka buɗe da shi za ka ga harafi na farko na sunan kenan, gashi nan wannan waje kenan, sai ka shige shi. To idan ka shige shi, akwai Play Protect, wannan wajen kenan Play Protect, sai ka shiga wannan wajen nan. To idan ka shiga wannan wajen nan, to wannan waje da kake gani na alamar setting a sama, shi ma sai ka ƙara shigan shi haka. To gashi nan wannan a kashe yake. To in a buɗe yake, sai ka bi ka kakkashe su wannan abubuwan kenan. To sai ka bi ka kashe duka biyu. To in ka kashe wannan abubuwan, to har yanzu akwai aiki ɗaya. Za ka koma wancan waje kenan da muka shiga na farko na cikin setting ɗin. Za ka koma go apps and notification ɗin nan. In ka koma, to akwai wani waje da za ka gani gashi nan a can ƙasa, za ka ga special apps access. To sai ka shige shi. To ka tabbatar wannan waje kuma a buɗe yake. Za ka ga install unknown applications, nan wajen sai ka shige shi. Kaga in ka shige shi, to in dai application ɗin misali kamar agenda ne, to kaga wancan a cikin file ne muka je muka same shi wanda aka tura agenda. To ka gani yanzu not allowed, sai ka zo ka tabbatar ka buɗe wannan wajajen. In kuma a WhatsApp ne aka tura maka, to sai ka tabbatar ka buɗe wannan wajajen. In a WhatsApp ne haka, to sai ka tabbatar wannan wajajen duka a buɗe suke, kamar nan wajen haka.
to sai ka tabbatar ka buɗe wannan wajaje gaba ɗaya. To in dai har kai wannan abun, to sai ka ƙara gwadawa wannan application ɗin nan ya ne zai ma installing ne ko ba zai maka ba. To in har kuma kai wannan abun application ɗin bai ma installing ba, to kawai matsala guda ɗaya ce, sai ka duba space na wayanka, sai ka ɗan goggoge wasu abubuwa wanda baka amfani da su, ko wasu applications ko wasu bidiyoyi ko audio haka. To muna godiya da bibiyan mu da kuke yi. Idan wannan shine farkon shigowanka wannan channel ɗin, sai ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa, domin daga zarar mun ɗaura wani sabon bidiyo nan gaba, to nan take YouTube za ta sanar da kai. Idan dama ka mana subscribe kana bibiyan channel ɗin, to kun ka ji daɗin wannan bidiyo, sai ka daure ka danna mana like, sannan ka yi sharing na wannan bidiyo ɗin domin sauran mutane su samu su yi amfani da shi. Muna godiya, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.